da shirin sai yi wawan zama a gabanta dukkan tsaraicinsa a bayyane ga alamu na sha'awa tattare da shi domin ta gane cewa lallai kam wannan dare ba dare bane kawai da za su ci abinci kowa ya koma gefe ya kwanta. A cikin wani ƙauye akwai wani ɗan iskan saurayi wanda ganin ya lalata mata da yawa sai dattawan ƙauyen suka yi zama suka yanke hukuncin cewa lallai kam ya kamata a yi masa aure domin a daƙile wannan matsala. Bayan sun yanke wannan hukunci sai suka rasa wata mata ce za su nema su bashi daga cikin matan da ya lalata a cikin ƙauyen. Sakamakon dukkan yaran da ya lalata suna nan suna zaune, dukkan sauran samarin ƙauyen da suke salihai sun kisa aure su. Daga ƙarshe dai wani dattijo da ya lalata yarinyarsa sai ya ce akwai yarinya ta da ya riga ya lalata rayuwarta a ɗaura masa aure da ita su je su can su karata. Sai dukkan sauran dattawan ƙauyen suka amince kan cewa za a aura masa ita. Bayan sun gama yanke hukunci kan cewar za a aura masa ita sai suka ce kuma a yau za a ɗaura auren nan da mangariba bayan an yi sallah. Aka kira shi aka faɗa masa cewa yau za a ɗaura masa aure da ɗaya daga cikin yaran da ya lalata a cikin wannan ƙauye. Da mangariba bayan an idar da sallah limamin masallaci ya juyo ya ce yau za mu yi ɗaurin auren Abdullahi na cikin wannan ƙauye. Maman da ke cikin ƙauyen suka sha mamaki sakamakon sun san shi lallai shi cikakken ɗan iska ne, sannan kuma yau an ce za a ɗaura masa aure bayan haka da daddare a cikin masallaci. Haka suka yi ta tsegumi a cikin masallacin. Bayan an ɗaura auren aka je aka ɗauki yarinyar aka kai ta cikin wani gida da ke cikin ƙauyen ba tare da ta san cewa gidan na waye ba. Bayan an kai ta sai waɗanda suka kai ta suka kalle ta suka faɗa mata cewa nan ne gidan mijinki Abdullahi da ya lalata rayuwarki, gashi nan haka dolenki zaki yi haƙurin zama da shi ko da daɗi ko babu daɗi, mu dai mun tafi mun barki ke da shi. Bayan sun fito suka je suka samu Abdullahi suka faɗa masa cewa amaryarka an kai maka ita cikin gida. Sai ya kalle su ya ce aini ban san wani gida bane. Sai suka ɗauke shi suka raka shi har ƙofar gidan suka faɗa masa cewa nan ne gidanka, ka shiga zaka same ta a ciki. Sai ya ce musu babu damuwa. Shigan da zai yi gidan ke da wuya sai ya kalle ta da wani irin ido na soyayya sakamakon fa lallai kam shi kan baya nadama a rayuwarsa. Yana shiga ma da wata irin sha'awa mai ƙarfi ya shiga domin aniyarsa shine zai shiga ai a wannan daren zai faffasa ta sannan da safe ya kora ta gidansu. Ya riga ya biya buƙatarsa da ita. Yana shiga cikin ɗakin sai ya kalle ta ya zauna kusa da ita sai ya yi wani irin wawan zama dukkan tsaraicinsa a bayyane ga alamu na sha'awa nan yana tattare da shi. Ya kalle ta ya ce amaryata barka da warhaka. Bata ce masa komai ba, ta yi shiru tana sauraron sa sakamakon lallai ita kan bata so an ɗaura mata irin wannan aure ba. Sai ya sake mata magana ya ce amaryata magana fa nake miki ko baki san da cewa yau ni angonki bane. Ta yi shiru nan ma bata ce masa komai ba. Sai bayan wani ɗan lokaci sai ya ɗauki hannu ya ɗaura a kafaɗarta sai ta ɗage hannun da ƙarfi tana cewa kar ka sake taɓa jikina. Sai ya ce mata kamar ya me kike nufi, kar in sake taɓa jikinki kuma ai kuma kin san abin da ba zai yiwu ba kenan, ke fara ta ce yanzu. Sai ta kalle shi ta ce ai ka riga ka cutar da rayuwata kuma babu yanda za a yi a wannan dare in baka haɗin kai, baka isa ba wallahi. Babu yanda za a yi ni kam a wannan dare in baka haɗin kai, ka fita ma a ɗakin nan ka rabu da ni domin abin da yake damuna ma kaɗai ya ishe ni. Sai ya ce mata bayan an ɗaura mana auren kuma za ki ce min in fita a cikin wannan ɗakin, ai kuma kin san abin da ba zai yiwu ba kenan. Sai ta ce to shi kenan za mu ga da wacce aka ɗaura maka aure. Sai ya ce da ke mana aka ɗaura min aure. Sai ta ce ai ku baka san da wacce aka ɗaura maka aure ba domin wallahi baka isa kusanta ta ba. Ya ce lallai kam yau za a yi ta a cikin wannan ɗaki. Sai ya ce mata ko ki bani haɗin kai cikin sauƙi cikin kwanciyar hankali ko kuma wallahi kin sani ni namiji ne na fi ƙarfin ki. Sai ta ce masa kai namiji ne ni mace ce saboda haka wallahi dukkan abin da kake ji da shi na fi ka, wallahi baka isa ka tunkare ni a cikin wannan dare ba. Sai ya ce mata to shi kenan. Ai kuwa ya tashi ya cire manyan kaya da ke jikinsa ya bar wani gajeren wando da wata irin ƙaramin riga a jikinsa. Dukkan tsaraicinsa yana bayyane ga alamu na sha'awa tattare da shi. Sai ya tunkaro ta ya
ya ce zaki bani haɗin kai cikin kwanciyar hankali ne ko kuma. Sai ta ce masa ka yi dukkan abin da za ka yi, wallahi ba zan baka haɗin kai a cikin wannan dare ba. Baka da hankali ne, kai fa ka lalata rayuwata, sannan kuma a zo a ɗaura mana aure da kai. Wannan wani irin tozarci ne, wannan abu da me yayi kama. Sai ya ce mata a lokacin da na nemi lalata da ke ma ai kai kika bani haɗin kai, da baki bani haɗin kai ba babu yadda za a yi na miki da ƙarfi. Sai ta ce masa duk da haka dai wallahi baka isa ba, babu abin da ka isa ka yi min a cikin wannan dare. Sai ya ce mata to shikenan, ya daɗa tunkaro yadda take. Sai ta ce masa ba za ka daina tunkaro yadda nake ba. Sai ya ce mata ba zan daina tunkaro ki ba, sakamakon ke matata ce. A wannan lokacin ne ta yi wani irin kukan kura, ta kamo gabansa tana ja da ƙarfi. Sai ya ce mata don Allah ki yi haƙuri, za ki cutar da rayuwata. Sai ta ce masa ai ma tukunna wallahi kaɗan ka gani, idan dai har baka rabu da ni ba in an jima wallahi wuƙa zan ɗauko sai na yanke ma gaba, wallahi baka isa ba, babu abin da ka isa ka yi min a cikin wannan dare. Sai ya ce mata ki yi haƙuri don Allah, wancan abu da ya faru a bisa kuskure ya wuce don Allah, ki yi haƙuri ki bani haɗin kai. Sai ta ce masa wallahi babu haɗin kayan da zan baka, kai baka da hankali ne, baka san menene yake ma ciwo ba, ta yaya ma za ka yarda a ɗaura mana aure? Wannan abu da me yayi kama, wannan ai tozarci ne. Sai ya ce mata duk da haka dai don Allah ki yi haƙuri. Ta ce masa wallahi ba zai yiwu ba. Sai bayan wani ɗan lokaci sai ya rabu da ita ya dawo ya zauna, ita ma ta koma can gefe ta zauna tana zulumi kan cewa lallai kam yau ta ga daren da bata taɓa ganin irin sa a cikin rayuwarta ba. Bayan wani ɗan lokaci sai wata sha'awa mai ƙarfi ta sake taso mata, yana zaune a can gefe. Sai ya ce mata don Allah ki yi haƙuri, in taso mana mu je mu yi. Sai ta ce masa me za ka yi? Sai ya ce mata haɓa ke kuwa abinda muka yi kwanakin nan mana. Sai ta ce masa lallai baka da hankali, ka fita a sabgata fa, na faɗa ma wallahi in ka ɓata min rai a daren nan ma zan iya fita in bar ma gidan nan. Sai ya ce mata a'a ki haƙuri, wanda faɗan hakan da ta yi ne ma sai ya sa shi ya tashi ya je shi ya kulle ƙofar gidan, ya dawo cikin ɗakin ma ya kulle ƙofar ɗakin, ya dawo iya shi da ita ne a cikin ɗakin, babu yadda za a yi ta fita a cikin ɗakin sakamakon ya kulle kuma gakin ɗakin nan a hannunta. Sai wata zuciyar ta raya masa cewa shi fa namiji ne kuma ya fi ta ƙarfi, babu yadda zai yi ya kai mata ga sha'awa mai ƙarfi da ƙarfin da Allah ya bashi. Sai ya biya wa abin da zuciyarsa ta faɗa masa, ya tashi ya sake tunkarar yadda take. Sai ya ce mata don Allah ki bani haɗin kai. Sai ta ce masa wallahi zan yanke ma gaba a cikin wannan dare. Sai ya ce mata ke dakata, ina faɗa miki fa cewa ni namiji ne, wallahi duk abin da kike fama da shi na fi ƙarfin ki, yanzu ina bin ki ne ta sanye, amma idan kin ki wallahi na fi ƙarfin ki, zan iya zuwa in kama ki da ƙarfin tsiya. Sai ta ce masa to bismillah shege ka fasa. Sai ya ce mata to shikenan, ya koma gefe ya cire dukkan kayan da suke jikinsa. Sai ya dawo tsirara, dukkan tsalecinsa a bayyane, ga alamu na sha'awa nan tattare da shi, gabansa a tashe yana kallonta yana cewa zaki bani haɗin kai ko kuma. Sai ta ce masa kar ka fasa min abin da zaka min, ka iso inda nake ka gani don Allah, idan ban cutar da kai ba wallahi a daren nan sai ka kummata da cewa wallahi da ma baka yarda an ɗaura mana wannan auren ba, da ma baka zo gidan nan ba. Sai ya ce mata o haka yake faɗa? Aiko ya tunkara da take da ƙarfi, ya kama ta da ƙarfin tsiya, ya ɗauke ta ya kai ta kan gado. Sai dai kuma lokacin da ya kama ta sai ta ji fa lalle kam ya fi ta ƙarfi, isan su kan gado ke da wuya. Sai ta yi ƙoƙari da ƙyar ta kama gabansa tana ja tana cewa ka sake ni wallahi ko kuma in rinƙa ja. Sai ya ce mata in kin fasa. Da ƙyar ya samu ya ƙwace gabansa, ya cire kayan da suke jikinta da ƙarfi. Sai ya ɗauki gabansa ya sa a jikinta. Lokacin da ya shiga sai ya shige ta da wata irin sha'awa mai ƙarfi, wanda wannan shigantan da ya yi ya sa ta kawo ihu ta sa ta ce masa wayo Allah na, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka bari na shiga akuna. Shi kuwa bai saurare ta ba, ƙoƙarin ma daɗa shiganta kawai yake yi da ƙarfi. Sai bayan wani ɗan lokaci sai ya ce mata za ki bani haɗin kai in miki a hankali ko kuma. Sai ta ce masa ni kam don Allah ka rabu da ni, wallahi bana so, ka bari don Allah. Sai ya ce mata o ba za ki bani haɗin kai ba ma kenan. Ai kuwa ya ci gaba ba tare da ya saurare ta ba ko kuma ya sassauta mata, yana ta danna gabansa a jikinta, duk da ma cewa gabansa yana da girma sosai, da ƙyar yake shiga jikinta, yana shiganta tana jin zafi tana kuka, amma hakan bai dame shi ba sakamakon ai ita ta ja yake mata irin wannan shiga. Da ta ba shi haɗin kai da duk hakan bai faru ba, ya ci gaba da shiganta da wata irin sha'awa mai ƙarfi. Sai bayan wani ɗan lokaci
ya sake dagowa ya kalle ta ya ce zaki bani haɗin kai, sai ta ce masa zan baka amma dan Allah ka yi min a hankali. Sai ya zaro gabansa daga jikinta sai ya ce to gyara kwanciyarki sai mu ci gaba da yi a hankali. Zare gabansa da yayi sai ta samu wata dama sai ta ce masa wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba za ka ci gaba ba. Sai ya ce mata oh haka zaki faɗa, karfa ki manta da cewa da karfin tsiya na kama ki nake yin wannan abin, kuma kin sani da cewa zan iya ci gaba in kama ki da karfi in ci gaba. Sai ta ce masa in ka fasa. Ai kuwa ya sake kamo ta da wani irin karfi na sha'awa ya rike ta da karfi, ya sake kwantar da ita akan gadon yana ta shiga jikinta da wata irin sha'awa mai karfi. Sai dai bayan wani dan lokaci kama sai ita ma wata sha'awa mai karfi ta fara taso mata. Sai ta ce masa dan Allah ka rabu da ni, kaga abin da nake gudu kenan tun bana so, gashi yanzu ka fara dago min da wata irin sha'awa mai karfi, ni dan Allah ka rabu da ni. Sai ya ce mata ai dama haka nake so, hakan ne zai bani dama idan har sha'awa ta kama ki zaki bani dama in yi abin cikin kwanciyar hankali. Ai kuwa ya ci gaba da shiganta da wata irin sha'awa mai karfi da gamsarwa. Sai dai bayan wani dan lokaci kama sha'awa mai karfi ta taso mata wacce ta fitasa. Sai ya ji ta fara kama shi tana rungume shi, alamu na cewa fa yanzu kam ita ne take gamsuwa da abin da yake mata. Bai damu da wannan kamashin da take yi ba, domin ya san cewa ai tukun yanzu ne sha'awar ta fara zuwa mata, bar tukun sai abin yayi nisa. Haka ya ci gaba da shiganta da wata irin sha'awa mai karfi. Sai bayan wani dan lokaci kama sai ya ga tana kokarin suma, sai ya kalle ta ya ce yanzu kina jin daɗi, ya kamata za mu yi a hankali. Sai ta ce masa dan Allah tsaya bari in gyara kwanciyar sai mu yi da daɗi. Sai ya ce mata to babu damuwa. Sai ya tsaya ta gyara kwanciyarsa. Abin mamaki sai gashi ita take kamo gabansa tana turawa ma cikin jikinta. Sai ya ce mata lalle kan kin fara jin daɗi. Ai kuwa ya fara shiganta da wata irin sha'awa mai gamsarwa, yana shiganta tana nishi tana ƙara rungume shi tana cewa dan Allah ka daɗa shiga mana, dan Allah kana yi sosai. Ai kuwa wata sha'awa mai ƙarfi shi ma take sake zuwa masa, shiganta kawai yake yi da wata irin sha'awa mai ƙarfi da gamsarwa, yana cewa lalle kam yau mun ga dare mai daɗi. Sai ta ce masa haka ne kam wallahi da ban so mun yi wannan abu ba, amma yanzu gashi daɗin sa nake ji. Sai ya ce mata kar ki damu da maganar mutane da abin da suke faɗa, ki dai ki kwantar da hankalinki mu ci gaba da yin abun mu, kuma insha Allahu za ki ji daɗin rayuwa da ni, kar ki damu mu ci gaba. Suka ci gaba da wannan abun, shi dai shiganta kawai yake yi da sha'awa mai ƙarfi, ita kuwa neman ma ƙarin bukata take yi a gare shi, domin daga ƙarshe kan ma tana jin kamar baya isa yadda ya dace. Sai ya ce mata lallai kam kin bani haɗin kai kuma na ji daɗi, saboda haka yanzu ko za mu tsaya ki huta. Sai ta ce masa wani irin hutu kuma? Sai ya ce mata hutawa mana ko baki gaji ba. Sai ta ce masa ai ni yanzu ne ma nake so kana shiga na da sha'awa mai ƙarfi. Sai ya ce mata to shikenan. Ai kuwa ya sake fara shiganta da wata irin sha'awa mai ƙarfi yana cewa karfa in sumar da ke a wannan daren. Sai ta ce masa wani irin sumarwa kuwa? Sai ya ce mata sumarwa na daɗi mana, ko baki san idan daɗi yayi daɗi mutum yana suma ba. Sai ta ce masa dan Allah ka sumar da ni. Sai ya ce mata to shikenan. Ai kuwa zaki gani zaki ji daɗi sosai. Sai ya zare gabansa daga jikinta ya ce mata bari in sake sabon shiri domin in shiga da ke da sha'awar da zaki suma. Sai ta ce masa to shikenan. Lokacin da ya zare gabansa daga jikinta sai ta fara jajjan gabansa tana kamawa da sha'awa tana cewa lalle kam abin nan da daɗi, dan Allah samu ka shirya ka dawo mu ci gaba. Sai ya ce mata shikenan babu damuwa, kar ki damu za mu ci gaba, ki kwantar da hankalinki. Ai kuwa sai ya tsaya ya dan huta na dan wani lokaci. Sai bayan wasu ɗan lokuta sai ya ce mata a shirye kike za mu iya ci gaba? Sai ta ce masa a shirye nake, mu ci gaba mana, ai babu damuwa. Sai ya ce mata to shikenan ina da kin yi shirin suman? Sai ta ce masa a shirye nake, amma fa sunan daɗi a hankali zaka min. Sai ya ce mata babu damuwa, kar ki damu a hankali zan miki, ai ba zan so abin da zai cutar da rayuwarki ba. Sai ta ce haka ne kam. Sai ya ce mata to kwanta. Sai ta kwanta ta buɗe masa yadda ya dace da wata irin sha'awa mai gamsarwa. Sai ya ce mata to fa ki shirya. Ya ɗauki gabansa da wata irin sha'awa mai ƙarfi ya danna jikinta. Sai ta ce masa wayyo Allah na, sakamakon ta ji shi ya shige ta da wata irin sha'awa mai ƙarfi. Sai ya ce mata ya dai? Sai ta ce masa babu komai, kai dai ci gaba, na ji daɗi ne wanda ban taɓa jin irinsa ba. Sai ya ce mata ai tukunna ma. Ai kuwa ya fara shiganta
ta da wata irin sha'awa mai ƙarfi yana shiganta tana cewa wayyo Allah na, amma kuma wayan da take kira fa ba wayyo bane na azaba, daɗi ne kawai take ji. Sai bayan wani ɗan lokaci sai ya ce mata kina jin daɗi? Sai ta ce masa ina jin daɗi sosai, har ma tana lishe ido tana cewa ci gaba kai dai. Sai bayan wani ɗan lokaci kamar can sai ta suma ba tare da ya san suma ba, takurin ƙoris. Ya kuma abota sauraro na, dan Allah idan kuna jin daɗin bidiyoyi na dan Allah ku daure ku danna min subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.